Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. DJ Sauti and the Big. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kina da kyawun asali kin ɗara sauran mata. A zo ina da dalili me tarbiya ga haƙuri a gaida na Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Zakiya ba ta ƙarya ba ta san mai ƙarya ga ladabi da biyayya tana da tsantsar kunya hanyar zuwa makaranta ba a barinta a baya. Allahu Allah sarki ka bani na Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Tana da girmama manya ba ta raina ƙanana sannan tana da tunani komai sai ta auna. Aliyu nai alkawari idan na kera gidana zan roƙi Allah sarki ya bani na Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Mai haƙuri da tawaru Zakiya na da tattali ba ta raina ɗan kaɗan ko da kyauta ta kuli sannan akwai ta da tausayi zo ka ji kyawun hali yan mata ainiya a dau halin ta Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Kowa ya aure Zakiya ba shi kan babu fushi domin akwai iya tarba ga magana mai taushi komai ta samu a gida sai ka ji ta ce an shi Aliyu baitin waka Allah ka bani Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Bara na baku bayani akwai wata rana Aliyu na je fira gurin Zakiya nan ta zo mun gaggaisa mun samu mun zauna na ga abun mamaki kyautar da ta yi Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Bayan mun gama fira na miƙe zan tafi ni na sanya hannuna aljihu babu anini a nan gurin na yi shiru ban sanya zan yi bani ashe ta lura da ni zo ku ji na Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. A nan gurin ta ce mun jira na ɗan je a gida ta shiga mintin ta biyar sai ta fito daga gida Aliyu baitan waka ni ko ina kofa gida a nan ta ce mun an shi kuɗi ta bani Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Alhamdulillah Allah na gode ma ni dai kai ne ka bani Zakiya wadda take mun daidai dole a yau ni na faɗa na wuce gori ni dai I love you I love you I love you Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Na san komi na faɗa ban faɗi ba daidai ba cikin halinta Zakiya ban faɗi ƙwara hudu ba amma ku yi mun uzuri ta yi mun nai duba Aliyu baitin waka ne na Zakiya. Me tarbiya baki fushi Zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata. Me tarbiya
tarbiya ba ki fushi zakiya kin more hali ko a ina za a faɗa kin ɗara sauran mata mai tarbiya ba